Yusuf, za ka zo ɗin kuwa? Amma ki bari zan kira ki, ba zan yi magana yanzu. Yusuf. Assalamu alaikum. Har ka dawo daga masjid? Allah ya karbi ibadu. Nafisa, me duk wannan abubuwa? Kyautu suka mana. Aha, kana ganin mama za ta so abun yanzu. Daga sirikina? Me? Wai me ki damun ki ne Nafisa? Ban gane ba. Me duk wannan abubuwan? Ba abin da na siya duk ana. To shine me? Kar ka damu. Ni kawai na son mama ta san tana da sirki na gari. Me yasa kike da barnan kuɗi ne haka? Sai ma mama na kyaututtuka shine barnan kuɗi? A to shikenan. An gama magana kenan. Sai ka je kai shiri kan son sannufa. Ka sa akwai traffic a hanya. To yaya jikin naki yanzu? Da sauki, na gode. Sannan. Ka bar shi. Ka bar shi kawai. Kina gani lokaci bai yi ba. Nan magance duk wani matsala da ke tsakaninku? Ba haka abin yake ba. Ai ta kira ki. Tana son ta danke ta yi magana da ke. Ha? Kuma na san kina da abubuwa da yawa da kike so ki faɗa mata. Wannan dama ce mai kyau. Zai fi mu tafi tare a wannan karon. Ko? Sani, ano ko? Mama na wuni. Nafisa? Na'am. Sannu. Sani mama. Ya kaman ba kya murnan gani na. Oh, ke ma kin san kowane lokaci ina murnan ganin ki ai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wani ma? Lafiya ƙalau. Junaid ne ya siyo miki kyaututtukan nan. Akwai sauran ma a mota. To, na gode. Sannunku da zuwa. To sai kun shigo. Ba akwai sani. Lokacin sallar asar ya kusa. Zan je masallaci amma zan dawo nan da ɗan mintuna. To shikenan. Sai ka dawo. Mama? Ki rufe idanunki. Ki rufe idanunki. Ina girki ne fa kike rufe idan. Allah bana. Ki rufe kawai. Haba Nafisa. Please. To, na rufe. To, yanzu ki bude. Junaid ya dage sai mun saya miki ya ce sai mai tsada mai kyau za mu kawo miki. In sa miki ne? Kar ki damu an jima na sa.
Ki yanka min carrot ɗin. Mama, mijina ya fara wani sabon aiki. Kuma yana tunani zai saya miki sabon gida. Yan uwanki kina ji daga wajen su? Kuna dan waya from time to time? Suna kira na ne. To ai ku yan uwa ne. Kuma ya kamata ku dinga ji daga wajen junanku. Ba za ki je ki sallah ba ne? Ke ba za ki sallan ba? Ina al'ada. In kin gama ki zuba min carrot din a cikin tukunya. Minti kaɗan yayi kuma sai ki kashe gas din. Na ce. Sanya addu'ar ki. Na ji. Ne manque pas la tombola Pissenci de magie. Jusqu'au 31 mars 2025, collecte au moins 25 emballages, achète tes bouillons magiques pour seulement 200 francs et reçois ton ticket tombola. Chaque jour, de jolis gadgets magie à gagner et ce n'est pas tout. Tente ta chance et repars avec des réfrigérateurs, ensemble foyer et au tirage final, tu as la chance de remporter une voiture de marque Suzuki Désir. Alors, qu'attends-tu? Collecte, rends-toi dans ton marché et gagne avec magie. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Me kike yi ana? Ke me ya kawo ki? Farda, Jamil. Kar ku saki jiki za mu tafi gida in abban ku ya daga masallaci. To ya jaririn? Lafiya. Na gode. Kin san ni da Junaid mun fara tunanin nan da shekara mai zuwa za mu fara kokarin haihuwa. Kin san shekara na fari nan na more rayuwarmu ne da su tafiye-tafiye. Ba san iya ba. Farda, Jamil zo mu tafi. Na'am. Waya, ku fito. Me yayi zafi haka? A'a. Salma, kawai sai na ga yara ashe kin zo ne. Sannu. Baki ce min za ta zo ba. Maraba, sannunku da zuwa. Sannu, alaikum salam. Sannu. Sannu. Ku je ku yi. Malik ina so zan tafi. Ina son mu tafi. Amma yanzu muka zo wai. Assalamu alaikum. Ah, baba. Kai, ga baba ma ya iso. Yusuf. Sannu. Sannunku. Sannu baba. Nafisa. Amana. Sannu Yusuf. Yawwa. Ya gida ya. Lafiya kalau. Sannu. A'a. Malik, ga dangi fa gaba ɗaya an haɗa abin sha'awa. Ai ban ma san gida zai cika haka ba. Da mun kawo kowa tsaraba. Don kayan da muka kawo ina ci guda 10 ne ko 12. 14. Oh, jini da shirme 14 ne. Amma kana ganin za mu iya mu raba kowa su samu guda 3 haka. A'a mu je mu karo kawai. Ina makullin motanka da Allah. Dakata haka din. Ba zan iya zama ina kallon wannan tana nuna mun kuɗi akan fuska na ba. Hey Salma. Salma yanzu fa kuka zo. A sakon da kika ga an baki ce min akwai reunion a gidan nan ba. Wai me yasa kike haka ne Salma? Eh? To ba an riga an haɗu ba? Yanzu me zai hana ma mu sha shagalin mu kawai? Wallahi kin ma feta da wani abu. Mama. Babe, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ki tsaya mu sha ruwa a nan. Ke ma kin san muhimmancin zumunci a cikin yawa.
musamman a wannan lokaci. Shike. Ina ta faranti. Malam Jini. Ah, yar uwata. Sannu ko? Wannan ba ku. Malam Malik. Yes, sir. Ya magana abinci ne wai. Ni kam magana me kake yi a ciki? Ba komai. Ba na san irin wannan hali. Ban gane ba. Kina matsawa da yawa. Yasa zaki ce a ƙara kawo kyaututtuka? Kaka damu ni zan biya. Ba maganin kuɗi ba ce. Ki daina haka. Babu buƙatar mu kashe duk abin da ya rage wai saboda ki nuna ƴan uwanki wani abu. Ni kam menene? Idan kika ci gaba da yin haka, zan dakatar da komai. Wannan mamanki kenan. Kai, gaskiya ba zan ɓoye muku ba, ni gaskiya a cikin farin ciki nake. Saboda me? Saboda duk yarana duk kuna nan. Matukar godiya nake wa kowa. Na gode sosai, na gode. Hai, na yi kewar ku sosai. To gashi ma mun kawo maki kyaututtuka suna cikin mota. Ka bar wannan magana. Ai ni godiya ma nake sosai har kun tuna da ni kun kawo mun wani abu. Wannan shine farkon lokacin da za mu tare haka tare mu yi iftar. Mun san fa alhamdulillah. Kwanan nan mun dawo daga Dubai, satin da ya wuce ma mun dawo daga Texas. Mijina ma yana tunanin zai kai ni, zai tura ni UK masters na. Man Allah ya yarda kuma za mu samu ƴaƴanmu ɗinmu ya zama kamar haka. Tunda ba mu kawo musu kyaututtuka ba, kana gani za mu iya mu biya musu hutu su zaɓi inda suna so su je, sai mu biya musu. Junaidu, me yasa za ka saka ni na saka hannun jari bayan da kana da tabbacin cewa kuɗaɗenka sun dawo daga wajen mutanen nan na Folis? Me haka? Ni kam Yusuf, wani irin magana ne kake? Okay, ba mu da damuwan kuɗi. Nafisa. In fact, za mu aika wa kowa kayan abinci. Nafisa, don Allah ya isa haka. Na gaya miki na gaji da irin wannan shiriritar. Babu amfanin nuna akwai. Watanni 3 baya da suka wuce, na yi mummunan zuba jari. Yusuf ya yi alkawarin zai taimake ni. Shi ne maganin gaske. Nafisa, Dubai, Texas, duka gaba ɗaya. Ke don Allah, at least ina da damar ɗaukan nauyin kaina. Mun san kina da shi. Ba wai mun ce baki da shi bane, amma damuwar shi ne me zaki zo ki ta mana wani iya yi ki ta. Ai, Yusuf rabu da ita, ba ta magana. Ai tare na ne yanzu ai sa'a ta ce ci gaba da magana. Amma Salma, me na miki ne tun da kin shigo gidan nan sai ki sani a gaba? Haka kawai? Salma ya isa haka. Ni dan Allah ku bar maganar nan. A'a, wani irin musu ne da jayayya kuke ta yi ne? Haba. Dan Allah wai me haka ne? Ni gaskiya ba ni so, ban ji daɗin haka ba. Kuma duk ku tuna a cikin gidana kuke. To yanzu ni ban isa ku girmama ni ba? Haba, me haka? Salma, ki je ki same ta, ku yi magana. Dole ne? Madam Dubai. Mama ya ishe mu. Hawa Salma. Sai ki dinga yi kamar a takure kike a gidan nan?
Ban zaci zan ga kowa ba a gidan nan. Ai da kin ɗauki wayana da sai in faɗa miki. Za ki ba wa kowa hakuri saboda hanyar da kika tayar. Ni ce zan bada haƙuri? Salma, idan an zauna za a ci abinci, ki ba wa yar'uwarki hakuri. Ne manque pas la tombola Pissenci de magie. Jusqu'au 31 mars 2025, collecte au moins 25 emballages, achète tes bouillons magiques pour seulement 200 francs et reçois ton ticket tombola. Chaque jour, de jolis gadgets magie à gagner et ce n'est pas tout. Tente ta chance et repars avec des réfrigérateurs, ensemble foyer et au tirage final, tu as la chance de remporter une voiture de marque Suzuki Désir. Alors, qu'attends-tu? Collecte, rends-toi dans ton marché et gagne avec magie. Gaskiya na ji daɗi inda kuka amsa gayyata ta. Domin ya daɗe kware da gaske da muka zauna a haka tare. Kuma zama a haka ɗin shine zumunci. Abin kusan kaman na shan wahala ne. Kuma a hakan bani so. Ko kun tuna lokacin da a baya in za a sha ruwa haka sai mu haɗu mu zauna mu yi tare kowa ana abinci a yi abinci muna cin abinci kowa yana jin daɗi musamman lokacin da babanku yake da rai. Mama maganan nan ya isa haka ba dai ci abinci dai yanzu. Wai ku ba kwa kewan lokacin ne? Ku tuna fa sai mu yi girki tare. Yanzu ba ka gani kamar ba kwa missing lokacin? Kamun ma mu fara cin abinci ya kamata mu nemi yafiya daga wajenmu tsakaninmu tukunna sai mu sake nema ma a gaban ubangiji. Ko Salma? A'a, ba ni ce fa nake ƙarya ina yaudaran mutane ba. Ki hakuri, ina ji hormones ne ke damunta. Kai, amma Salma ke ne kika fara wannan hayaniya. To. Mana, a gaban yara fa kuna nan ana ta musu ana jayayya. Kuma bai kamata ana faɗa a gaban yaran nan ba. Gaskiya kina so ki zama uwa na gari. A'a. Kar ki kuskure ki ga min yadda zan zama uwa ta gari. To. Salma. Na gaji da wannan abu. Haba, Jamil, fara ku tashi ku shiga cikin daki. Salma, ya kamata ki kwantar da hankalinki ba. Haba. Kina tunanin ke uwa ta gari ce? Duk matsalar rayuwa ta ke ce kika jawo mu. Amma har yanzu baki gane kuskuren ki ba. Kuma har yanzu kin kasa gane kin yi laifi. Ni Halimatu, me na miki? Baki taba sauraro na ba. Baki taba bani dama na faɗi me zuciya na ba. Ki taba daukan shawara ta ba. Wace shawara ni ban dauka ba? Shawara kaman ya? Mijin aure na. A gaskiya na zaba miki wani kin aure. Kin aure shi har yau yana kaunanki. Yana da hankali. Zuciyanki a kwance. To me kike nema? Ban ce ba na son Malik ba. Ina son shi har cikin zuciyata. Amma duk da haka ba yana nufin baki kwace min dama ta ba. Baki bani dama na zaba da kaina ba. Har sai da naje na ga tarafi. To ai gara ke Salma. Wallahi gara ke. Da baki tashi da wani kotallar tattale. Mama. Amma kake magana akan ta. Gara ita tana da damar zaben wanda take so. Ta samu damar ta zabi abinda zuciyarta yake so. Ni kuwa fa kin san me ya faru da ni lokacin da na haihuwa a farko? Sai da naje na ga tarafi. Amma kin zauna a nan. Kina faɗin waye mai laifi waye mara laifi. Salma. To, mu ci abinci wa da ku?
Me yasa baki gaya min ba? Ban san menene matsalar ba. Ta yaya zan bayyana ba ni da alaƙa da ɗanmu na farko? Ai da zan fahimta. Salma, baki san inda nake kaunar ki ba? Ba na so ka ganni a haka. Ke matata ce. Ya kamata mu fuskanci komai tare. Ina son kasancewar da ke ba tare da komai ba. Tarafi da na ya taimaka min. Da haihuwar fara na samu sauki. Yanzu na samu lafiya. Ina so ka sani ba na nadamar wannan. Ba na nadamar mu. Ina son ka. Sai dai bata bani dama. Tattan, karki damu. Ina tare da ke har abada. Na gode. Na gode, Malik. Wai za ku ci abincin nan ne ko kuwa? Ita ba jiran ku zan yi ba. Ni ba da kaga ta inda ban fara. Yanga kuke wa abinci. Ni aya na yi kuskure. Duk fa abin da nake so. Dan duk abin da nake so a rayuwana shine rayuwa mai kyau duk gare ku. Sai matsala kuke bani kawai. Mama, abincin nan yayi daɗi sosai. Kai, beka. Kai kan ma gaba ɗaya kaki ba za ka yi aure ba. Ina laifi ka nemi wata ku yi aure tare da ita, Yusuf? Wai meye ne na muku ne yaran nan? Oh, wato Yusuf ne ya zaɓa ba matsala ba ne. Amma in dai Nafisa ce shine matsala ko? Ba a rufe mana baki. Kinga, da ni da babu, Allah ya gafarta mishi. Mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun nuna muku yaranmu yanda ya kamata a yi aure kuma a rike iyali na gari. Saboda haka ni ban san. Mama, Allah ya isa haka. A daina cewa wani mahaifin wai mutum ne mai nagarta ko kuma mutum ne mai kirki. A auren ki ke da shi babu wani abun a zo a gani. Yanzu me ya nufin wannan abin maganar da kake yi, Yusuf? Shekara da shekaru kina faɗa mana abin da ba gaskiya bane. Kina cewa mutumin kirki ne, amma kuma ba haka bane. Mutum ne wanda bai san darajar mace ba. Ya cutar da ke, ya gana miki azaba, har ta kai ta kawo yana ɗaukan hannu yana sawa a jikinki. To me yasa kike kare shi? Amma kin kuma ba abin da kike yi, sai dai ki rufa masa asiri. Ban so gaskiya ku ga babanku a cikin irin yanayin nan ba. Ni a gani na kare ku nake. Ai haƙuri na boye. Yusuf, ka yi haƙuri. Saboda gaskiya baka da hali kamar irin na babanka. Kar ma ka yi wannan tunanin. Shi yasa nake gani. To, na zaba miki din nake ganin kamar na yi daidai ne gare ki. Ki yi haƙuri. Yanzu na gane. Ki yi haƙuri, Salma. Kin ga na daɗe. Da na sani. Da na sani na bar mahaifiyata ta zaba min mai gida. To, ke kuma Nafisa. Ke kika zaba mijinki. Kuma kin yi daidai. Ina kuma ganin gaskiya kuna son junanku. Na yi miki alkawari daga yau, ni ma za na so shi. Ku yi haƙuri ku yafe ni, kaji? Ya yi sama. Ya kamata yanzu ki sani, Nafisa, ina kishi ne da jajircewanki wajen zaɓar abin da kike so.
Amma kuma nake jin haushinki. Ki haƙuri. Ni ma ki haƙuri Salma. Kuma kun san da iyaye. Ta dala mu ci abinci kafin yunwa ya kashe mu. Mu ci abinci. Da Allah kira mu yaran nan su ci abinci. Jamil fara fito zo ku ci abinci ko? Gaskiya ya So. Jamil me zan sa maka? Me zan sa maka? Shinkafa za ka ci? Jamil me zan sa maka? Ai saboda shi. A miƙa min wannan. Kuma fa kun ga ɗaɗa na sa rai zan mana masa sai na manta. Zan ku fara wani magana na ga amma ba damuwa. To shi kenan. Don kai dama kai da abinci kan dama.